Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin shedan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na zama abin kyama gurin mijina. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Ke tashi ki ba mu wuri za mu tsiro. Kuma za mu magana sai kin zura mana ido me haka? Sakamakon abortion din da ta taba yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta. Dan Allah Umar ka yi haƙuri dan Allah. Burin Fatima. Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da nabi. Dan Allah yan uwana mata kada ku bi son zuciyar da nabi na fada ga halaka. Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima. Sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Burin Fatima sako a yanzu zuciya. Sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Kin yi kira karke gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba. Tun da ido ki ya fi sandu ba, zuciya ban dan wata bake ba. Duk matsala sanki nake duba. Na yi nasara tun da kina sona zan killace. Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake. Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma da ke haƙuri. Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Sai ya kiran shi yayin nan zubi da cokali, miya, nan kiran shi da mofa yana yan goge-goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata. Dole ne kuka zai. Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kama shi ne ce bai zo da yanki. Na'am. She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliu Tsamiya's dream. Burin Fatima. Story and screenplay. Fauziya D. Suleiman. Assistant Director Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashani. Been directed by Ali Gumzak Sak. Dan Allah ka yi haƙuri miji. Karki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin amma da ƙarshe suke wadare ni. Me yasa na yau kaina? Me yasa Fatima? Me na miki? Dan Allah ka yafe mu wallahi sharrin shedan. Aiki ce babban shedani.